'yan uwana masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027 2027 zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka in aka yi aka gama da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka. Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai. Ka sani idan aka ci kwalanka sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka, sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka, sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka, sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka, sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai. Wannan in ka gane alhamdulillah, in ma baka gane ba wallahi mun gane maka. In ma baka gane ba wallahi mun gane maka. Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane ka gode ma Allah, in baka gane ba wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a rike wallahi, in kuma ba a sake ba wallahi baka isa ka sake walwala ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba mu al'ummar mu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.